wannan maka da zan je Alhaji Nura mai Damas da Alhaji Shehu Zamfara idan an daura auren nan na neman ku a Umara zan auri Balarabiya ai dole Balarabiya na murawa duk Balarabiya da na aura ne mata kisa ta rusu wai mata ta aura wai na aura ta mace ta ce wallahi a cika mata ne aka yi mata ganda rana ba an ce wane ne ango abokan ango suka ce ya girgirbo shi ne ango na ce kai an cika min kai wannan baki na ga ungozo ma ba ta yi ma tausa ba yaro na ya farka daga bacci ya ga wannan baki nawa ya ce baba ya ce da uwa dodo wacce ce ba dodo bane yaro bakin baban kai na da daga kallon kelsi mun yi dare jami'an tsaro suka kama mu mun je kallon Manchester da kelsi aka ce ya girgirbo kai ma an kama ka belin ka 10,000 dan sanda yake hegiya wannan da yalla bai wannan da adda gugunta na ce ba adda bace kuguna ka riga na je Abuja Aisha Buhari ta ce ya girgirbo ka maza wa Buhari mijina na ce wallahi Aisha ni ma maza mun yayi ta ce to ina akawun na ce ga ai ciki na ne ta ce kai wannan mahaukaci na ba 200 na rabe da Allah ne hauka Abuja na ba sai wannan sai mun ne na da je Zamfara gidan Matawalle ya ce ya girgirbau yanzu ba komai zan baka ba kaza zan baka ba to zan tura maka sannan kai ka wannan hotar na an saba ma a sarrafuwa masu sauyi kama su ne suke fita su guje inda suke ka bani na baka duk da so gamo na jini ne ni kamar mun saba sannadin rabo mun jo ne kar mu nuna alamar mun da shi abi mu a tone da Allah ba a sa da komai cikin gidan korai. To ni da ban ce ba. Na ce miki dai Alhaji Dalla da Sajidi ne ce miki ke da mijin kwarai. Amma wanga kware kwata tsiyana. Oh ya aure ki. A hankali wanda tambayar izgiri duk yawan rabuwa in ba kai karkada misalan jahili. In rabo ya zago da kai kuma abin ya tabbata da kai. Rabu ne ya ce sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai. In abun ya zo babu kai, rabu ne ya ce babu kai, in babu kai kawai babu duk duniya ba bai sa da kai. Rayuwa wucewa take kawai, rayuwa ba a hankali kawai. Haka kullum ni kai me dalilin ka ne kake kira na wai kullum? To an ce kana zuwa kasuwanni kana zagin Buhari. Sabida yanzu ba ka samun kuɗi, ka kuma bai kamata ba ko ba haka ba ne? Ina zuwa ina? Kana zuwa kasuwannin haka eriyan ku kana zagin Buhari, yanzu ba ka samun kuɗi. Ina zagin Buhari? Ba ka zagi? Ni ina zagi Buhari ubanka ne? Shugabanmu ne. Eh? Shugabanmu ne gaba ɗaya. To tunda ubanmu ne gaba ɗaya na zagi uba. Na zagi ubana kenan ko? Haka ne. Haka ne baba to amma kana ji ko? Zance na